mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima ga dimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah zai yafe darajar Ramadan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أن ما سكلموا علينا لوكتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barka mu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka shirin da muka mai take ko lakabi da kai muke jira Ramadan Mubarak Ramadan Karim wannan wata mai albarka da muka daɗe mana dakon sama ta jiran zuwansa ga mu Allah ta'ala na ta kai kwanakinmu kusa da wannan wata na Ramadan wanda muke ta addu'a Allah Ubangi subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana ya agaza mu ne sa rayuwarmu din ta kai ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan don mu azumce shi mu samu ladar da ake samu a wajen tsayuwarsa da kuma kamewa akan dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a kame muna na cikin ba da shawarwari ga musulmi ko musulma da suke ke shirin tinkarar wannan kwanaki masu albarka waɗanda su ne a gabanmu shawarar mu ta gaba yan uwa musulmai in ba ku manta ba mun ba da shawarwari a baya kuma har yanzu a kansu muke domin shirin taron wannan kwanaki masu albarka shawarar mu ta gaba ita ce kowane musulmi ya kokari sani cewa abin da yake yi ibada ne yayin da kake azumi ka ji yunwa jikinka ya raunana ka tuna cewa wannan ibada nake wannan ibada ce da nake neman lada nake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ita kada musulmi ya kosa ko ya gajiya a wajen wannan ibada da yake yi wanda zai sa har mutum ya ji ya ci abinci ko ya sha abin sha ko ya nemi azumin nan ba tare da wani dalili mai karfi ba wanda wannan kuskure ne ga wasu musulmi masu rauni sai su ga cewa sun yi azumi sun gaji a ba su fatawa su ciyar ba za su iya ba la ya zama kana da kuwa nafsiya kana da wani karfi na imani da zai baka dama ka iya tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa ka sauke wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora maka kamewa ne daga cin abinci daga fitowa alfijir zuwa faduwar rana muke ba da shawara domin tarau wannan wata mai albarka da a kame daga cin abinci kuma a kame daga wasa a wajen sahur wasu musulmai suna ta wasanni sai su ce masallacin unguwarmu wasu wane suka kira sallah ba namu bane ko an ji kiran sallah daga nesa a ce masallacin ɗariƙa masallacin izala la daga lokacin da aka ce musulmi na azumi ya zama wajibi ka san lokutan sallah da lokacin da alfijir ke ketowa don kame daga cin abinci wajibi ne musulmi kai wasa da ibadarsa wani a haka yake barar da azuminsa bai sani ba ya zama kawuni a cikin yunwar banza da kishorar banza saboda me baka yi shirin tanadin wannan babban bako da yake zuwa mana ba yan uwa kar mu yi wasa da abinci yayin da ake cinsa ko mu ce ba za mu ci ba shi ma wannan kuskure ne muna ba da shawara da a tari wannan ramadan din da abin da za a yi sahur da shi nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta saharu fa inna fi sahuri baraka ku yi sahur domin akwai albarka a cikin sahur bambancin azumin musulmai da yahudu shine cin sahur yahudawa ba sa cin sahur mu kuma musulmai muna cin sahur mu yi kokari iya iyawar mu tashi mu ci abinci ko mu sha ruwa ko mu sha kunu ko mu ci dabino ko wani abu da zai bambanta mana tsakanin azumin da muka jiya da azumin da muka yau ya ku uwana masu shirin tarar wannan azumi ina sake ba da shawara ga angwaye wanda suka yi aure a kwanan nan ko wanda suke yi a yau ko wanda su yi a gaba da su ci tsoron Allah kada su yi da su ɓata azuminsu an yi aure sababbin aure ne al'adarmu ta ƙasar Hausa ta tafi akan yin aure gab da Ramadan saboda a ce yarinya ta yi azumi a ɗakinta na'am ba da laifi ba ne ai amma a ji tsoron Allah a kame sha'awa saboda daga cikin manufar azumi shine kamewa daga cin abinci da shan abin sha da sha'awar iyali tun daga fitowa alfijir har faduwar rana ina ba da shawara ga ma'aurata waɗanda ba za su iya riƙe ƙarfin sha'awarsu ba in ka yi sallah asuba a masallaci kar ka dawo gida
kar ka zo ka ɓata azuminka. ai yarinyar nan da ka auro kana son tana son ka tana ma biyayya, ya zama ka ja ta zuwa ga sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. kar ka yadda ka ɓata mata azumi, kai ma ka ɓata naka. kuma kar ki yadda da mijinki a daidai lokacin da ake rike da baki domin gabatar da wannan ibada ta Ramadan. shawara ce ga 'yan uwan masu azumi da su nisanci junansu yayin da suke cikin wannan ibada ta Ramadan, saboda kar su ja kawunan su yin maimaicin azumi guda 60 a bayan Ramadan. a kame daga sha'awa, saboda da yawa fatawa na zuwa cikin wata Ramadan, mace ta ce mijinta ya fi karfinta, ya matsa mata, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, har ta yadda da shi. duk wannan ba daidai ba ne. ya kamata musulmi ya shirya ma Ramadan ta hanyar kauce ma sha'awa. a farkon musulunci an haramta ma ma'aurata kusanta iyalinsu tun daga farkon Ramadan har ƙarshen sa, sawa'un dare ne ko kuma rana ce. amma daga baya Allah ta'ala ya ce fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. aka ba mu dama da mu kusanci iyali a dare lokacin da aka gama azumi zuwa fitowa alfijir. amma duk abin da ke tsakanin wannan ƙasa Allah ta'ala yana cewa mu nisanta, saboda kada mu zama masu laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan al'amari da ya shafi iyalinmu. shawara ta gaba 'yan uwa musulmi dangane ga abin da ya shafi azumi da kuma kamewa a cikin wannan wata mai albarka, shine mutum ya kame kansa daga cutar da wani a cikin wata Ramadan. a kame daga cutar da 'yan uwa musulmi a cikin wannan wata da muke tinkara na Ramadan. wasu daga cikin mutane ba ruwansu, za su cutar da kowa, za su yi abin da suka ga dama. Allah baya son wannan a cikin Ramadan. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zage ka ko ya nemi faɗanka, ka gaya masa inni sa'imun inni sa'imun inni sa'im, ni azumi nake, ni azumi nake. kar ka yadda ka shiga cikin Ramadan da bala'i da fitina da tashin hankali. la wa in sabbaka ahadun faqul inni sa'imun inni sa'im. duk wanda ya nemi faɗanka ka ce mai ni azumi nake, ni azumi nake. ba ka faɗa a cikin wata Ramadan, ba ka neman tsokanan mutane a cikin wannan wata gaba ɗaya na Ramadan. ka zama mai haƙuri, ka shiga Ramadan tare da guziri na haƙuri. wata zawwadu, ka yi guziri na haƙuri, saboda Allah ta'ala zai haɗa maka wata lada guda biyu wanda ma'auninsu shi kaɗai ke ba da su. azumi babu wanda ya san ladan sai Allah subhanahu wa ta'ala. hakanan haƙuri ba wanda ya san ladan mai haƙuri sai Allah ta'ala. inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. hisabin da ko ladar da ake ba masu azumi ba wanda ya san iyakarta. hakanan ladar da ake ba masu haƙuri ba wanda ya san iyakarta sai Allah subhanahu wa ta'ala. don haka 'yan uwana musulmai mazanmu da matanmu mu shiga Ramadan da ƙoƙarin guziri na haƙuri wanda zai ba mu dama mu iya gabatar da wannan ibada ta Ramadan ba tare da mun lalata ta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so ba. kuna ina ya ku uwana masu azumi? mu zama masu haƙuri, mu zama masu lafiya tsakanin kishiya da kishiya, abokiyar zama kenan, tsakanin miji da matarsa, abokan zama ne su ma, makwabta da makwabta abokan zama ne, aboki da aboki abokan zama ne. zaman mota, ka shiga mota na shiga mota, karka ture ni, karka magije ni, karka bude jiki dan ka takura ni. duk wannan ba daidai bane a cikin wata Ramadan. ya zama mun shiga ciki da haƙuri, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bishara akan haƙuri da kada mu cutar da 'yan uwanmu a cikin wannan wata na Ramadan. shawara ta gaba 'yan uwa musulmi a cikin wannan wata da muke tinkara mai albarka na Ramadan, mu sani cewa wannan ibada ce, amana ce. mu iya ƙoƙarinmu wajen sauke wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗora muna a 'yan kwanaki ma zuwa. ibadar Ramadan amana ce. Allah ta'ala kuma yana so mu sauke amana kamar da umurce mu. inna Allah ya amurukum an tu'addil amanati ila ahliha. Allah yana umurta mu da mu sauke amana zuwa ga ma'abotanta. amana ta dukiya da dukiya tsakanin mu da junan mu, amana ta ibada kuma tsakanin mu ne da mahallicin mu, wanda shi yake bayar ladata, shi yake bayar sakamakonta, shi yake ba ma waɗanda suka yi ta kyakkyawan sakamako. mu zama muna ƙoƙarin sauke wannan amana ɗin da Allah ta'ala ɗaura muna
mu shiga azumin Ramadan da niyyar cewa insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin sauke wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mana wanda ya ba mu dama mu yi ta, kuma ya ce mu yi ƙoƙarin kiyayewa daga abin da baya so. Mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye gaɓoɓinmu, mu kiyaye al'auranmu, mu kiyaye kuma zuciyarmu da hankalinmu daga abin da zai samu ɓata ibadarmu ta Ramadan, wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya fushi da mu a kanta idan muka ɓata wannan ibada ba tare da wani dalili ba. Yi ƙoƙari a shawara ta gaba ɗan uwa musulmi, mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun samu afuwar Allah subhanahu wa ta'ala dangane ga abin da muka aikata na zaluncin kawunanmu da zaluntar 'yan uwanmu da kuma ƙarancin ƙarfinmu a wajen ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwan da ba za mu iya su gaba ɗaya kamar da ake bukata ba, akwai abubuwan da kuma muke wuce gonar iri mun yi su bayan da aka ci ayi su ba. Duk mu dawo da su, mu nemi gafar Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa da afuwarsa da iyawarsa, duk ya zama cewa muna neman taimakon Allah ne a kansu. Kada musulmi ya yarda da cewa ni zan iya ɗaukar azabar Allah. A'a, wannan kuskure ne. Ba wanda zai iya haƙuri da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Kada musulmi ya yarda da cewa zan iya jure ma uƙubar da Allah zai mu tsakana da wani. La. Wannan kuskure ne. Ya shiga, ka yi ƙoƙarin shiga cikin ibadar Ramadan. Tunda Allah ta'ala ya yi alƙawalin yafe zunubai da kwaran yadda su, da marar da su ƙasa, da kifar da su gaba ɗaya, to mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya kifar da zunubanmu, ya zubar da su, ya yafe mu, ya kankare muna rahama irin wadda ta dace da mu, wanda yake ma bayansa managarta. Mu nemi wannan alfarmar a wajen Allah, mu nemi wannan agajin a wajen Allah, mu nemi wannan taimakon a wajen Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samu shiga cikin Ramadan da zunubi, mu fita babu zunubi ko ɗaya a cikinsa. Saboda me? Saboda ya yafe muna abin da muka nemi ya yafe muna. Amma yayin da muka yi taurin kai, muka nuna za mu iya haƙuri da azaba, to wallahi azabar Allah mai tsanani ce. Nabbi ibadi anni anal ghafur rahim wa anna azabi huwa al-azab al-alim. Azabar Allah mai raɗaɗi ce, azabar Allah mai tsanani ce, azabar Allah mai ƙarfi ce. Kowa ya nemi gafar Allah, kowa ya nemi kaucewa daga cikin zunubi, kowa ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya mai afuwa ya mai rahama, ya shiga cikin wannan ibada ta Ramadan da laifukansa niki dima amma mu fita ba mu da laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Madalla ga mutumin da ya da rauninsa ya shiga Ramadan yana neman gafar Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara da taɓewa sun tabbata ga mutumin da yake ganin zai iya haƙuri da azaba. Azabar Allah ba mu iya haƙuri da ita, azabar Allah mai tsanani ce. Mu nemi gafar Allah, mu shirya shiga Ramadan da neman gafar Allah subhanahu wa ta'ala akan zunuban da muke aikatawa dare da rana, sirri da kuma bayyane, waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk mu nemi gafar Allah subhanahu wa ta'ala a kansu. Ya ku yan uwana musulmi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima ga dimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah sai ya fi darajar Ramadan.